Liba! Ke Luba! Luba Batu! Ina ta kiranta amma ta yi buru. Duk bakin fartanyan ma ya koɗe saboda tsaron lamfo. Kiranta amma ta yi burus da ni. Yadda ka san ta zai da ni wani tsohon makaho. Matan yanzu suna da wannan kana kiran mutum yana jin kama yayi shiru. Mai gida kana da matsala na rinka kira mutum ka ji bai ansa ba sai ka masa gudun ina ban daki. To ni na san cewa nake ai na dauka kina cikin daka ne. To menene ga ni so nake in tambaye ki shin ni kan da garba kika kai masa umarni da sanyin safiya kin sanar da shi cewa ya fito a gaggauce za mu tafi gona? Baki gaya masa ba. Allah bai hada gobe. A'a, sauri. Ba, yar ka ɓata min rai ma saura ka ɗan in goge son ka da sunanka a cikin raina. mai gida sai dai in ya manta ya sa ne amma dai ni na faɗa masa. Kai Garbati! Zo nan! Garbati! Kai da mu da za mu je gona sai in ganka da kayan shigan yan birni? A waya gona kuma? Ka san dai ba zan je gona ba. Ka san na girmi zuwa gona. A waya. Dai ka nemi ɗan bare mana su taya ka. Hawa. Ko ka nemi kauyawa irin ka. Ya zan je zai wannan kuma. Garba? Haba sau dai. Wallahi ba na ki zuwa da wuri bane ke kan. Na fito zan taho sai ya na kalla ya dauko fatanya. Ya ban wai iraka shi gona. Sai da na nuna masa zamani da tijaranci kunne warin Allah kuwa. Ai na dauka tafiya kai sheki a yanka. Haba ai dan saboda ƴan matan garin nan duk idon su akan ka yake. Haba Garba, a aife ka a garin nan, ka girma a garin nan kuma sannan ka zo kana ga min wannan abu? Ina gaskiya ba ran noma ba. Kai ma da za ka fita da ka duba ga yanda ka bushe. Kullun ya rike fatanya. Haba. Kai gaskiya bai. Ba abin da ya fi noma da haka za mu rike noma saboda goben mu ta yi kyau. Ni tafiya zan yi, kawai ni tafiya zan yi. Ai da kin bar ni ai. Kai ina karfin kuɗi ne da shi kai ina Haba matan garin nan kuma ni ba sa gaba na waya gashi ma zan kalle su mutanen da ko kwalliya ba su iya ba. Bari in bambance mace ne ko namiji. Yanzu dai sau da hanzarta mu je mu lambu su Audu suna can suna jiran mu har wannan fusataccen tsohon naki ya fito ya je mana cikas. Fusatacce kuma yawa kai kana fushi mu fuzikar mu da murmushi mutumin banza bakin cikin da kake mani ba rabe da shi mutumin banza dukan wutar da kake rura ta gargashi mutumin banza kamar kana yi min susa mu sha fushi mutumin banza tafiya muke lafiya lau kai kai A'a ba haka nake nufi ba sau. Zajirtaccen tsoho nake nufi. ce dan gishi mutumin banza dan hasada ko kuma ce mai kin ciki mutumin banza ka hau gada ko ka ja sai ka saki mutumin banza Muna nan na gama muna da raga shi wayi. Ya zanya mutum kai. Wallahi ya je ziki ne. Ya je ziki ne. Ke da mutum ne? Wallahi ya je ziki ne. Wallahi. Ya garin. Na ce bara ku. Yawwa, salamu alaikum jama'a. Yawwa, alaikum salam. Da fatan kowa gane wannan. Yawwa, ni na ne shi ma zo da sahibarsa.
ya halatta wannan hadara domin shi ma ya rakashe amarya bari yanzu mu ba su dama ya dan rakashe da sashi bata a cigar rakashe wallahi audi yawa kai yaya kuna ina mai gari yana ta neman ku ai tun ɗazu mai gari neman ku me faru wallahi mai gari neman ku